kwantar da hankalinku tunda kuna da ni a cikin gidan nan. Babu Allah a zuciyarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai yata da na barta a nan banzu na dauke ta da wuri ba. No, kai kuskure ai, kai kuskure. Ya riga ya saka mana taban da ba za mu taɓa mantawa ba. Na zo ne in raba ka da duniya, in yanke ba jin daɗin ta. Zuwa yau, Abu Hassan ne da jama'arsa, ka ce wanda baya kishin ƙasa kenan, wanda kuma bai ɗauki rayuwar ɗan adam a bakin komai ba. Mu ba ma kishin ƙasar da bata damu da al'ummarta ba. To ba wasa muka tsaya nan ko shiririta ba. Ku aje shi. The Kannywood multi-talented hero, Prince Adam A. Zango, and the Kannywood incredible macho man, Saraddin Sani, collaborate in the fight against an invisible terror. Ina da hali, ta ɗauke maka nauyin wannan aikin da za mu tafi yanzu. Kaka da ai shi soja ne ga hutu. Dukan aikin kasar muke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Honor Movies hits the screens once more, this time with the trailblazing story Abu Hassan. Waye wanda baya so a karya mishi alkawari? Waye wanda aka ci amana sai ke daukar matakin kisa? He's tough, he's barbarous, he's dangerous. Abu Hassan, he can be everywhere, anywhere and nowhere. Abu Hassan, Abu Hassan, Abu Hassan. Abu Hassan. Wanda duk ya ganka ido hudu ya rasa ransa. Wannan haka yake. Wanda ko yayi maka laifi gobe za ta yi masa nisa. Ba na wasa ba. Gangar ka zama dudan soja da 'yan sanda. Wai mutum ne kai ko aljanna an gaza gane ka.